والله هكذا yanzu dai ga tunan ta kama kamar yadda aka saba a yanzu ma cikin lissahi ake sannu a hankali ake bin juna kamar yadda na kwatanta ma shi Salai Dauda tsohon dan uwa ne zakiru shekaru sun sha Salai Dauda hattara yake yi sosai da ire-iren waɗannan sabbin yan kokon makamatan zakiru zakari zaku na tawa la samu ko da gote Zakiru ne yadda bika Salai Dauda amma ba Salai wani ma bata samu ba girawara matakai na lasabun jindiya zai rikulu ko dai kace o me man ti danga ni mane Zakiru Zakiru to Salai wallahi akin Salai to ba ce ma Salai Dauda to Allah ya karfa maganin Salai Dauda wallahi wallahi Salai da hau yawaye aka koma da zaka kullu wallahi Salai da hau to zakir gobe ce ci gobe mutum ta ni garke da